muna zama yadda presenting Jos mudin maka sha talagi ba a kudos ku ce wata gagayu na su kara a dos don ka wannan karan dole ne mu faɗi su da dos bambanci dole ne mu nuna masu bambanci jatan ba ma taba jura iskanci daga jatan na faso hasa a gwada mini iya saka wani kaya ku je ku gaya musu ne ga ku a duhu gaya muke never ever tire mu ba mu jin magana malamin ka ga mu suka gudu ko mu sake faya we never ever stop har abada suna jin musu gana ba su ma da bayuwa dole suka rinsu na dan ba su da fawa ta jama'a ku yaji hada kansu da giwa ne da irin sojan nan da ba ya taba guduwa da na riga na zo wajen da ba iya zuwa mana ka biyu in ka saka na so dan mutuwa gaggara ne fara kansa ka san nawa ne rigansa ka san nawa ne wandansa ka san nawa ne tukunsa hulansa dabarinsa kai ta jiki ka bani guni zana fara rafi ni kaca fata zana duba to assalamu alaikum ya ku ayyuhal people da fatan everybody kalau muna gabatar muku da launching din album din tinkin mai gashi mai suna disco wanda za a gabatar a garin Plateau wato Jos gidan wanka za a yi shi ne a Siddiqa Event Center wato Bauchi Road kenan saboda haka sai ku yi faka ku zo da 2,000 ku regular kenan ku shiga tebur din mutum 10 kuma 100 ne VIP kuma duk gashi nan dai na saka muku karfe 4 babu African time on 14 December za ta fashe. A lokacin da mace ta fara tsananin son ka tsaya ka saurara sosai za ka sha mamaki. A lokacin da mace ta fara son ka sosai da sosai to akwai wata jarabawa wadda take yi maka wadda idan ma ba ta yi maka ba a yanzu to ka shirya za ta yi maka ita kuma wannan jarabawar ita ce take sa alaƙa ta ƙara ƙarfi tsakaninku sannan idan baka ci wannan jarabawa ba to za ta iya rusa alaƙarku ko da kuna tare domin idan baka ci wannan jarabawa ba to za ta iya yiwuwa ta riƙa yin wasa da kai kamar yadda mage take wasa da ɓera idan ta kama shi a lokacin da budurwarka ta kamu da son ka sosai to a lokacin za ta dasa wani tsananin tsoro a cikin zuciyarta na cewa yanzu idan na rasa wani ya zan yi da rayuwata kenan ka san me zai faru sai ta fara tunanin ya za ta yi ta ƙara jawo ka jiki yadda ba za ka taɓa barinta ba yadda kuma za ka tabbatar mata da cewa kana tsananin son ta kai ma to a hukanta wacce take amfani da emotion wanda ake ce ma emotional detachment kawai sai ta janye sai ta daina kiranka ta daina kula ka idan ka zo fira ma sai ta rika nuna maka kamar ma bata so zuwanka ba kai za ta iya kula wani saurayin ma ka san me nufinta a haka za ka buɗe wuta wajen neman ta za ka haukace wajen